meye ma ba za ta ce ba indai mata ce ai ba abin da za ta ce ba kawai yayi hakuri da duk wannan kalmomin a wannan lokacin kawai yayi hakuri har yayi auren sa ba abin da za ta ce ba yayi hakuri kar ya dauka kar ya dauki ma'anonan kalmomin na zahiri kar ya dauki ma'anonan su na zahiri yar ka dauka kawai su haka Allah ya halice su ba inda za a yi da su kuma shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj saboda haka sai ai hakuri da su a haka alallaba dai ai auren dai ai auren dai duk yanda za ta yi dai ai talallashin ta sai dai an yi dai tunda kai ka san baka ci amanan nata ba yace a wajen ta ai kula da amanan ta shine kar kai mata kishiya amma kar kai mata abokiyar zama kai kar kai mata kanwa amma kuma tunda shari'a ta yadda kuma akwai hikimomi na shari'a kan haka musamman ga wanda yake da iko ai hakan shine yafi dacewa kuma abin bakin ciki ina yawan fadin wannan mafi yawan mata ba zan iya fadin percentage za su zabi mijin su ya je ya nemi matan banza a waje akan yi musu abokiyar zama ya kawo musu gida kaga ba shi suke so ba addinin sa suke kokarin karewa ba ba lahiran sa suke kiyaye mishi ba damuwan su kawai feelings din su su wanda ba wani abu bane wannan a gefen shari'ar Allah ana barin sa ma saboda a dace da abin da ya dace da shari'ar Allah to kuma haka abin da zai zama ya kiyaye ka a lahiran ka ita ba wannan ya dame ta idai kawai kar ai mata abokiyar zama so a kyale ta kawai ai shi yasa nake bada amsan cewa koda bata sani ba je ai kawai a koye mata wallahi a koye mata kai in kaga in za ta zama fitina da sani na nake fadin wannan mata ba su san fatawan amma gara a rika fadi dan su rika saukakawa dan in ba a yi masa haka za su ci gaba da amma in suka san cewa fa an mai gida fatawan ma kawai ya je ya yi bata sani ba to sai ta sassuto ta yi kokari a yi da sanin ta wallahi idan har ta dage sai a haka shikenan sai ya je ya abin shi ya je nemi a wani gari ko wani waje can ya aje wata mata ce karki yadda ta san kina nan ba shikenan ba tunda ita ta jawo akan haka